أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين زمان goma sha ɗaya kenan a wannan littafin na kafin ka zama alwali mun yi darasi littafi na ɗaya wannan kuma shine na biyu bayan abin nan ba tare da wani dogon mukaddima ba babi na biyu kenan za mu shiga anan babi na biyu muhimmancin alwali a aure to alwali din nan me muhimmancin sa aure duk da maganganun baya ma an san me muhimmancin sa dauriya akan wancan na farko kare martaba da mutuncin mace alwali yana kare mutuncin mace da martabanta domin shine a matsayin alwali a lauya zaka ga mai kudi yana da kudi zai dauki lauya mai mulki yana da lauya gwamnati tana da lauya dan kare musu martabansu da mutuncinsu inda aka yi fada ko rikici ko wani abu su ba sai sun je ba kawai su suna da wanda zai kare su to alwali shine amfaninsa ga mace alwali yana daga cikin kariya da Allah ya tanadarwa mace domin kiyaye martabarta domin kiyaye darajarta da mutuncinta aure ba wasa bane kuma mace tana iya fuskantar yaudara idan aka barta ta yi aure ba tare da kulawar wali ba wani zai iya zuwa ya faɗa mata maganganu masu daɗi maganganun ƙauna kaza kawai ita ba ta da hankali tini ake yaudaranta ai wallahi kin mun ai irin matan da nake so na dade ina neman irin ki ai ba wanda kaza kaza ai kika aure ni kika yi kaza tini za ta hau duk girmanta duk hankalinta duk kudinta duk mulkinta yanzu namiji zai kwashi zuciyanta to amma alwali zai iya tsaya ya tantance waye wannan tukuna me shi me ya kamata shin label nasu ɗaya ma kuwa a haka ne za ka ga wata Allah sarki ta yi karatu tana da mutunci sai ta je ta auri wani mai kan arna mai ajiye wando a duwawu mai yawo da trikwata kalansu ma daban wani lokacin kuma ta je ta auri barawo wani lokacin ta je ta auri wani mashayi in ka kalle su tsakanin su shattana bai na sarawa surayya kamar tsakanin sama da ƙasa amma kuma mijinta ne ta je ta aure shi wani lokacin kuma kudin zai yaudare ta sai a kwashe ta saboda me saboda kudi ta bi wannan kudin rayuwanta ya zo ya wargaje ita bata ji dadin kudin ba kuma kudi dama baya kwantar da hankali kudi baya kawo sa'ada bature ma yace money can't do happiness ba zai kawo maka farin ciki ba ga kudin ga motan ga kazan amma hankalinta ba zai kwanta ba saboda haka Allah madaukakin sarki yace ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa wannan mun fada a takaddan farko baya bukatan sai mun tsaya mun maimaita la nika illa bi wali annabi ya fada ba aure sai da alwali duka mun fada ya wuce wannan ya tabbatar da cewa izinin alwali ba abu ne na al'ada kawai ba illa kuwa rukuni ne na shari'a hana zalunci abu na biyu alwali yana hana zalunci da rashin adalci alwali na hana mace shiga cikin wani al'amari da zai cutar da ita akwai lokutan da mata kan yi niyya su auri wani mutum saboda son zuciya ko maganar yaudara amma bayan bayan aure su shiga cikin wahala kamar yadda muka fada ita ba za ta gane ba sai bayan an yi aure in ta shiga cikin matsala kuma sai ta zo ta lafta wannan abin a gidansu tana nadama to alwali tun da farko zai iya hango mata wannan matsalan kar ta je ta fada shi yasa wani lokacin zaka ga yarinya tana son wani miji tana kaza iyaye ba sa so suna hana in dai iyayen nan mutanen kirki ne sun san addini to akwai abin da suke duba mata wanda ita ba ta iya dubawa karshe sai ta zo ta shiga matsala an ta gani lokacin da ta gani kuma abin ya zama yanzu ne alwali na shari'a zai binciki nagartar mutum zai tabbatar da zaluncinsa zai tabbatar da adalcinsa da shiriwarsa kafin ya amince Allah madaukakin sarki yace wa ankihul ayama minkum wasalina min ibadikum ku aurar da yaran ku maza da mata ko bayin ku maza da mata ga mutanen kirki idan ba su da hali Allah zai wadata da su to wannan umarnin da aka ba wa iyaye dole su tsaya su duba wane ne ma mijin tukun wane ne yaya yake yaya danginsa suke yaya mutanensa don karfa a zo a samu wani matsala ku duba hatta annabi in dai kirki ne ba kamar sahabbai suna da rai aka ba su garanti amma duk da haka an zo aure
kamar yadda muke faɗa wanda ta gama iddanta bazaura za ta yi aure kaga ita duk wanda a lokacin ma ita za wane ma yana so na yadda suke faɗa wane ma ya ce yana so na wane ya ce ni mace ce kaza wane ya ce ni ina da kirki an ce namiji kullum ina faɗa zai miki hakan ne kawai shi bukatansa na yanzu ne to maza uku sun zo suna neman ta da aure annabi ya bata dama ta je ta yi iddanta ta gama yace ki min magana an zo neman aurenta Abu Jaham ya zo Usama ya zo a ɗayan kuma waye ɗayan Abu Jaham da Usama da waye su dai uku ne kun karanta gashi nan kuma shiru ana tambayan ku to da aka zo aure ita bata san ita a zuciyarta ga wanda take so din la'alla ya iya magana la'alla ya iya kaza amma kuma akwai wani matsala ku duba abin mamaki sahabbai ne fa duka sahabbai ne mutanen kirki ga addini ga komai yanzu zaki ce to ai shi ma mutumin kirki ne malami ne wadan wuta ai yana da kaza mai kuɗi ne ya rike gidansa yana da sana'ansa gidansa biyu ya rike matansa duk zai faru ga sahabbai to amma duk da haka annabi ya ce to bari in baki shawara tsotsayin ta kaba kar ya sa a auro miji shudadde ya ce mata amma Abu Jaham fasalukun la mala lahu amma Muawiya fala yadawul asa an atikihi sai ya ce fanki Usama kaga su uku Muawiya Abu Jaham da Usama yace kar ki auri abin nan Abu Jaham saboda menene bai da sana wanda bai da sana duk soyayyar da kuke da shi kawai sai dai ya je karatu a zo a yi kiyamul laili a tashi a yi wannan mutumin kirki amma ba sana kin ga akwai matsala annabi ya ce duk da sahabi ne fa karki aure shi karki aure abin nan a Abu Jaham shi kuma yana da zafin zuciya fassara na farko fala yadul asa an atiki kina abu kadan zai rarrafka ki baki a fashe nan a gurde ki je gidanku mutumin kirki ne amma kuma ga zafi duka akwai wanda shi baya dukan mace akwai wanda shi kawai magana ɗaya biyu kawai zai kai miki duka yace karki aure shi fassara na biyu kuma aka ce la yadul asa irin na kinaya ne na bulaguro shi kullum yana kanta shi abin nan a balarabe in kaga ya ɗauki sanda kamar bafulatani ya rataya baya to hakwai zai fita kenan to za a yi ta tafiya shine a nan shine a can bulaguro to miji mai yawan bulaguro in kika aure shi kin shiga uku wata biyu ba kya tare da shi wata uku ba kya tare da shi wata shida ba kya tare da shi shekara ba kya tare da shi wata ma za a yi shekara biyu ba kya ganin sa da suna kuma kina da miji wani din kuma ga babban gida ga mota in kika nemi kuɗi za a baki sana'a kina yi komai normal amma kin rasa miji kuma manufar auren gaba ɗaya ma halittar naki din ma wannan almar'atu a duniya mata wa khairu mar'ati almar'atu wa khairu mata'i dunya almar'atu saliya ke din ma kuma haka to wannan abin kin rasa annabi yace karki aure shi saboda yawan tafiyansa yayi yawa kullum in yazo kuka yi sati biyu kuma sai ki bara ki kalle shi ba wata shida ko kuma sana'ansa shi inda yake din sai dade baya kallon ki sai ki dade ba kya kallon shi in musamman irin masu zuwa irin garuruwan duk da neman kuɗi yake yi arzikin danke yake nema amma fa baki da kwanciyar hankali ba ke sai ki rasa kanki matar aure ce ko mai fatazaru hakal mu'allakati amma komi talaucin mutum fa kullum in yaje wata ran ma talaucin nashi zai zama alheri a gare ki in ya buga ba kasuwa sai ya rufe ya dawo da wuri gobe ma an ya ga yau din nan ba kasuwa ba zai fita da wuri ba ranan da aka ce akwai siyasa an rufe kasuwa shi ba zai kullum kina tare da kayanki amma idan matafi ne fa yau yana Sudan gobe yana Katuno gobe yana Egypt jibi yana waye kaza haka ne kullum Allah sarki rayuwanki haka duk zai kare dan haka annabi yace shi kuma wannan nabiyun duk da sahabi ne mutumin kirki karki aure shi saboda yana da yawan tafiya kuma ga duka annabi yace shawarin da zan baki fanki Usama ki aure Usama ita kuma a lokacin Usaman ba son shi take ba mamaki Usama ba kalamai Usama ba kalmomin soyayya Usama bai shiga zuciyarta ba tace amma sai ta bi shawaran annabi ta danne sai ta aure shi da ta aure shi karshe har sai ta fara jin daɗi ga soyayya wasu mazajen kuna gani kullum ina faɗa kina ganin sa lumbulumbu abin da ya sani in kika tara maza irin sa cikin sabon garin nan ba sani ba yawanci na mace in ta kalli namiji ga kalamai ya nuna mata kaza sun doka shine miji irin wannan gayun nan masu sa wando a duwawu masu kan arna din nan irin wannan din shi za ta ɗauka shi ne miji kuma shi ne zai yaudare ta shi ne zai ɗauke mata hankali
ashe bata sani ba abin ba nan take ba, an danne baudari ta ka, wanda kuma ana ganin shi lumbu-lumbu haka, wani ma Allah baya maganan soyayya din, baya zuwa mata da wake-waken nan, yana da wani dan fulansa da wani dan afrengiyansa, ganin sa take dan kauye. To yawanci abin da yake faruwa, kaga ba mamaki wanda ya zo mata da kalamai da kaza kaza, yawan chatting, yawan wasu abubuwa za ta ɗauka aka je gidan ma haka ne, ashe ba haka bane. Wani ma sai ya aure ki tukun zai barki kuma ya fita waje, bayan ya kawo ki ke din ya aje a gida, ashe dama akwai ire-iren ki da yawa, ke ba ya zo ya aje ki ba, kwana biyu ku an yi wannan, an ci moriyar ganga, shikenan kuma sai fara zuwa wajen na wajen, sai ki kamar zaki mutu in kika yi wasa hawan jini sai kashe ki. To saboda haka akwai mazan da su ne da kalamai da wasu abubuwa suke yaudaran mutum ko suke yaudaran mace. To da ta auri Usama sai ta zo ta ji daɗin rayuwanta, ta ce har ma mata suke mata gifta akan daɗin da take ji da kuma soyayyar da take gani akan wannan auren. Sai muka ce misali a rayuwa, Amina ta ce za ta auri wani mutum kai tsaye ba tare da abin nan ba tare da izinin alwalinta ba, kawai alwali ba, akwai yiwuwar a yaudare ta, watakila a yi mata aure ba bisa shari'a ba, wanda daga baya zai jawo rikici da rashin inganci. Ma'ana tun da alwali bai yadda ba ko uba bai yadda ba, auren ma zai zama ba ingantacce ba kamar zaman daduro. Amma idan alwali ya shiga tsakani, zai bincike halin mutumin, addininsa da halayensa kafin ya ba da izini. Ta haka za a samu aure mai tsafta da sahihanci, saboda bai alwali ya tsaya tsakani. A 2.5 muka ce muhimmancin alwali ga al'umma. Muhimmancin alwali bai tsaya ga mace kadai ba, yana da tasiri a cikin al'umma gaba daya. Yana rage yawaitar rikice-rikicen aure, yana hana auren dole ko na rashin adalci, yana tabbatar da cewa auren ya kasance bisa shari'a ba kawai al'ada ko son zuciya ba. Kaga zai dubi shin ya cancanta, shin tana da kafa, akwai abin da ake cewa kafa a aure, shin akwai kafa a tsakanin su, yana da addini, shin an yi auren kan tsari, ba wani matsala kuma aka yi auren. Alwali zai iya tsaya ya dubi yanayin auren har kafin nan da zo su shiga cikin hayyacinsu, ko kuma har zuwa mutuwa, shi zai dinga kula da rikice-rikice da matsalolin aure. Abu na gaba, babi na 3, sharuɗan alwali na addini. Kafin mutum ya zama alwali dole a addinance ana duba wasu sharuɗa. Shari'a ta musulunci ta kafa wasu muhimman sharuɗa da dole ne a cika su kafin wani mutum ya cancanci zama alwali a cikin aure. Wannan domin a tabbatar da cewa aikin nasa ya gudana bisa gaskiya da adalci, kuma aure ya kasance sahihi. Na farko 3.1 ya zama musulmi, sharaɗin farko musulmi. Sharaɗi na farko shine alwali ya zama musulmi. Idan mace musulma ce, za ba yadda wani wanda ba musulmi ba ya kasance alwalinta, domin addini ya bambanta, tsarin aure baya halarta. Walan yaj'al Allahu lil kafirina al mu'minina sabila. Allah ba zai bawa kafirai wata hanya akan mumini ba ko muminai ba. 3.2 ya zama baligi. Sharadi ne alwali ya zama baligi, kar a sa yaro karami, shi da kansa ma bai san kansa ba, to ta ya zai warware. Zama baligi kuma mai hankali. A wani alwali dole ya kasance baligi, ya kai shekaru na girma, ya balaga, kuma yana da hankali. Shari'a ba ta ɗaurawa ƙaramin yaro ko mahaukaci nauyin kula da auren mace ba, kansa ma baya kula, balle kuma a ce ya kula da auren mace. Saboda me yasa rufi alkalamu ko rufi alkalamu an salasatin, anin na'imi hatta yastaykiza, wa anil majnuni hatta ya'kila, wa anis sabi hatta yahtarima. Annabi yace mutane ukun nan alkalamin su ma baya aiki, ba zunubi ba wannan. Mahaukaci har sai ya samu hankali, mai bacci har sai ya farka, yaro karami har sai ya balaga. Na gaba, alwali ya zama mai adalci da kyakkyawar shaida. Ko ba shi bane? Ya zama namiji daga cikin dangi. Alwali ya kasance namiji daga cikin dangin uwa ko uba, musamman uban
a mace kamar yadda muka faɗa shine na farko, ko kakan uba, ƴan uwa maza ko kawo, wannan saboda namiji ne shari'a ta ɗaura masa nauyin abin nan shugabanci da kula da al'amuran aure. Kullum aka ce al'amuran aure a shari'a namiji ne yake kula da wannan ɗin ba mace ba. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Saboda haka ba a ɗaura wa mace ba a ɗaura mace a matsayin alwalin aure. Shi yasa wani hadisi ba ta aurar da kanta ma, nata ma ba zai yi ba balle kuma ita ɗin ta zama alwaliyar wani, domin wannan nauyi an tanade shi ne ga namiji daga cikin dangi. Na hudu ya zama mai adalci ko kariya ko kyakkyawar shaida. Alwali ya zama mutum mai gaskiya, adalci da mutunci, baya zama mai fasikanci ko rashin kima, domin adalci da gaskiya su ne ginshiki na shugabanci. In dai shugaba ya zama adali to zai iya yin komai daidai tsakani da Allah, ba talaka, ba wanda ya zaɓe sa, ba ɗan PDP ba ɗan APC, duk zai musu daidai. Shi yasa annabi ya ce shugaban da baya adalci ranar tashin alkiyama Allah ba zai kalle sa da idon rahama ba sai ya shiga wuta. To in dai mutum yana da adalci, shi ba ruwansa da waye, shi aikinsa kawai yake dubawa, ba ruwansa da kowane bangare, kuma sannan ba zai gina kansa ya rusa wani ba. Shi kawai kullum aikin da aka sashi. Za ku ga kowa shugabanci na duniya akwai wani shugaba arne ne, shugaban Uruguay da ya sauka, yana yawo, aka ce motan da yake yawo a ciki ma motan matarsa ce, shi kawai aiki yake wa al'umma. Tun gidan da yake ciki aka ɗauke sa shugabanci, bai fita a gidan ba, bai koma gidan gwamnati ba, haka har ya gama rayuwarsa. Yana cikin gona, yana cikin lambu, yana kiwon kaji, yana kiwon tolotolo, agwagwa, kibi, kuma shugaban ƙasa gaba ɗaya. Aka ce ba ka tsoro ne? Ya ce to tsoron me zan yi, me na yi tukuna, wannan fa arne ne ba. Wannan za ka ɗauka cewa wani zamanin da ne kwata-kwata rayuwarsa ko shugabancin da ya ɗin ma a 2000 ne, yau shekara 24 ko 25 ya gama wannan ya sauka. Amma ku duba, ya ce shi dama mutanensa suna son shi, kuma ya hau ne don ya yi shugabanci ya aiki. Ya ce to ya aikin da kuma aka sa shi yana yi, ya ce tsoron waye zai ji. Duk da haka abokanin adawa wanda ba mamaki baka bude musu ko ba sun saci kudi ba, za su yi maka mugunta. Shi ma an yi attempting din kashe shi so 2 ko so 3, saboda komansa daidai yake, ba zai ba ku dama ku saci kudin gwamnati ba. Shi ma baya sata, dan mota ma baya hawa sai na matarsa. Kaga wanda yake haka kan ba zai baka dama ka sata ba. To an yi a kashe shi da kansa, kuma har Allah ya kiyaye shi. Ko arne ne in yi adalci sai Allah ya kiyaye shi dama. Saboda haka ana bukatan menene? Ana bukatan adalci. Saboda Allah ya ce ittaqullaha wa'adilu fi auladikum. Ku yi adalci ko a tsakanin yaranku ne, ko a tsakanin waye ana so ka yi adalci. Sai muka ce misali, idan Fatima tana da mahaifi, shine zai kasance alwali. Amma idan mahaifinta ya rasu, kakan uba ko ɗan uwanta namiji zai gaje shi. Idan kuma aka ce karamin ɗan uwanta ko wani da ba shi da hankali zai zama alwali, hakan ba zai yiwu ba, domin sharuɗan shari'a ba su cika ba. Saboda yaro karami ba zai yiwu ba, ko wanda muka ce ba zaura ɗanta ɗin dole sai ya zama baligi. A 3.6 muka ce takaitawa, sharuɗin zama alwali sun hada da musulunci, balaga da hankali, namiji daga cikin dangin uwa ko uba, adalci ko mutunci. Idan waɗannan sharuɗa ba su cika ba, to ba zai ɗaurawa mutum matsayin alwali ba, ko kuma ya zama alwali ba. Allah maɗaukacin sarki ya faɗa, yake cewa ko mun tsalle ne ko mene? Yawa, babi na 4, bambanci tsakanin alwali na addini da alwali na al'ada. A addini yana tabbatar da sahihancin aure. Shari'a ta musulunci ita ce tushen ɗaura aure. Ba tare da bin shari'a ba, tsarin addini ba, aure baya inganta, ko da kuwa an yi shagulgulan al'ada.
an kawo hula, an kawo waye, an kawo buta, an ce alwali ne, an yi shagulgula, aure baya inganta matukar ba abi abinda shari'ar musulunci ta shimfida ba. A al'ada yana tabbatar da karbuwar aure a al'umma. A wasu ayyukan, a wasu yankuna musamman wajen Hausawa da sauran al'ummomi na Afirka, al'ada tana taka muhimmiyar rawa wajen bayyana aure. Ana iya yin shagulgula kamar jagorancin dattijo ko limamin gari ko wani wanda aka wakilta shi a matsayin alwali ya kawo wasu kaya na al'ada wanda yake nuna cewa shine alwalin yarinya. Wannan duk yana ƙara karbuwa a cikin al'umma, amma baya maye gurbin hukuncin addini. Ko da ya kawo kayan yayi kaza, in dai aka samu matsala na wulaya na addini to aure bai ba. Dole ne a fahimci cewa alwali na addini shine ginshiki wajen tabbatar da ingancin aure, amma alwali na al'ada aikinsa kawai ya tsaya ne wajen nuna jagoranci da ɗaukaka al'ada. Idan aka yi aure bisa al'ada kawai ba tare da alwali na addini ba, to a shari'a aurensa baya inganta. Wannan na iya jawo rikici daga baya, musamman idan aka samu sabani. Na 4, misalin rayuwa. Misali na Hauwa ta yi aure bisa al'ada kawai, inda dattijon anguwa ko ya jagoranci aure, amma ba a samu izinin mahaifinta ba ko wani alwali na shari'a ba. Bayan shekaru rikici ya tashi, sai aka tabbatar a shari'ance cewa ba yi nika ba, ma'ana aure bai yi ba. Yanzu ita ba ma matar aure ba ne. Ana yi auren nan da aka yi shekaru aro to wai ina alwali, ina kaza da aka yi a lokacin dama an yi kaza ne, shikenan sai aka samu wani kawai sai ya wuce gaba sai ya daura auren, an yi kaza, to a sha wannan shekarun ma duka menene ake yi, kawai zaman dadiro ake yi. Na 2, misali na Fatima ta yi aure tare da izinin mahaifinta, alwalin addini kenan. Sannan aka yi shagulgula da jagorancin dattijon a al'umma, alwali na al'ada kenan. Uba ya yadda ya bayar, ko kanin uba ko wani abu ya yadda ya bayar, ko yaya ya bayar, sai wani aka ce to shine alwali, ya kawo tarukucen nan yayi kaza, aka yi shagulgula aka wate, kun ga aure ya riga yayi kenan, an samu biyu duka. Bayan wannan aure ya hada da addini da al'ada, ya zama mai sahihanci a shari'a kuma mai karbuwa a al'umma. Takaitawa, alwali na addini shine ginshiki wajen sahihancin aure, ba tare da shi ba aure baya inganta. Alwali na al'ada shine jagora a cikin al'umma wajen ɗaukaka aure, amma ba shi da tasiri wajen tabbatar da ingancin aure. Babi na 5, muhimmancin zaɓar alwali na gari. Alwali a cikin aure babban jagora ne da ke kula da sahihanci da kuma mutuncin aure. Saboda haka dole ne a duba wasu muhimman abubuwa kafin a zabi wani ya zama alwali, musamman a wajen al'ada. Abubuwan da ya kamata a duba kafin a zama alwali na al'ada, kaga a baya mun faɗi na addini, to yanzu kuma na al'ada. Alwali ya zama mutum mai amana da gaskiya, a komai kuka samu mai amana da gaskiya, to abin kudin zai kyau, zai armashi. Ya kasance mai tsayayyen hali da mutunci a cikin al'umma, shi ma dai shari'a ma tana so, al'ada ma tana so. Alwali ya kasance mai adalci, ba mai fifikon wani saboda dukiya ko matsayi ba, ya zama shi gaskiya kawai yake yi, ba ruwansa da matar, ba ruwansa da mijin, ba ruwansa da shinkafan da miji yake basa, ba ruwansa da abin da yake samu a wajen uwar ya. Alwali ya zama wanda yake da fahimtar al'ada da dokokin aure, sanin al'adan mutane. Za a ce al'adance, shi yasa ko addini Allah zai ce wani abin ya faɗa zai ce bil ma'ruf, a dinga bin urfi. Wani abu kaza Allah zai ce ma'ruf, al ma'ruf urfan kal mashruti sharta. A shari'ance abu kaza, akwai abin da kuma shari'a ba ta yi magana ba, babu a hadisi, babu a wannan, sai a ce to al'adan Hausawa ga abin da ake yi. Tunda ni ba Haushe ne, kun sa ni al'ulaya, to ya zama na san al'adan Hausawa a cikin aure.
in suka yi suna suna ya suke yi, in suna aure ya suke yi, bare bari ya suke yi, na zo na shiga tsakani sai in ce to duk da wani zai zo ya ce to ai wannan abin ba addini bane sai ya za a yi kaza, a to kai ka zo ka auri wannan kuma ka santa Bahaushiya ce, ko kuma ke kin zo kin auri wannan shi kuma ga kabilansa shi ga wannan, a al'adance a al'adansu su ga abin da ake yi. Kaga zai tsaya ya yi adalci a tsakanin, ya zama ya san al'adan mutane da al'adan wanda yake jagoranta da kuma dokokin aure. Wani za ka ga shi dokan auren ma bai sani ba, me haƙƙin mata me haƙƙin miji shi bai sani ba, amma haka kuma za a ce shi ne alwali. Don haka ya cutar da yarinya ko ya karya tsarin al'umma, in bai san wannan ba ko dai ya cutar da yarinya ya zalunce ta ko ya bata wani tsari na al'umma. To don haka ne ana so mutum ya zama ya san abin da yake yi. Muhimmancin fahimtar mata da matsalolinsu. Alwali in ya san ya fahimci mata da kuma wasu matsalolin mata, shi ma yana da amfani a cikin wilaya, ko da kuwa na menene na al'ada ne. Alwali na gari ba wai kawai ya tsaya kan doka ba ne, ya kuma fahimci halayen mata da yadda sukan bayyana da damuwarsu. Wani lokacin mace tana iya faɗinta tana son a sake ta, amma hakan ba da gaske take nufi ba, illa kawai tana nunin fushi ne ko damuwa, amma ba da gaske take ba. Alwali bai kamata ya gaggauta bin maganarta ba, sai ya bincika gaskiyar lamarin, shin da gaske take son hakan ko ƙarya ne, shin ta ce ba abinci akwai ko babu, shin wani kafa ma mata suke yawa maza sharri, shin da wani abu suke tashi, yaya ake tafiya, menene abin da yake trending cikin sharrin mata, duka ya kamata ya sani domin ya hana a lalata aure saboda fushi ko karamin sabani. Wani lokacin mace idan tana so a sake ta saboda wata manufarta, sai ta nemi wani babban madogara wanda a shari'ance zai iya ba da dama a raba aure, kamar ta faɗa wa alwalinta cewa mijinta baya ciyar da ita, ko kuma shi ba namiji bane baya biya mata bukatarta, ko kuma ta ce yana dukanta, da sauran sharrin da mata suke faɗa wa alwalinsu domin a raba aure. Don haka yana da kyau alwali ya yi bincike riris a lokacin da mace ta zo da irin wannan koke-koken, don kar ya shiga hakkin miji ko ya bata aure da wuri. Haka za ta zo ba abinci, to ai ba abinci ba a iya zama kaza kuma ƙarya ne, yana duka na, to ta ya zai dake ta, an yi kaza, baya gamsar da ni, ba namiji bane, yana bin mata, duk suna iya faɗa. Alwali shi Allah sarki in bai sani ba experience, sai ya biya mata, daga nan sai a bata aure. Abu na gaba, alwali mara tsoron Allah na iya me yaudarar yarinya ya ba ta miji mara kyau saboda abin duniya. Wani zai zo ya ba sa kuɗi, uba ma za a yi masa, ya kashe masa kuɗi, ya gina masa gida, ya yi kaza, kawai ko da yarsa ɗin ba ta son mijin, wannan mutumin kirki ne, ai zai rike ki, na kalli abin da ba kya gani, yata kaza, ya je jefa ta rami, shi kuma manufarsa an ba sa wani abu. Irin uba ɗin nan ne mayan kuɗi, an yi masa kaza, an masa kaza, in uwa ce zan kai ki Makka, zan kai ki umara. Yanzu abin da na faɗa da farkon dauranmu, an mata alkawarin umara, an zo an sa an sake ta saki 3, ba umara ba ko gambaru ba kai ta ba, yarta ma an sake ta. Ɗan siyasa ya zo ya ɓata musu rayuwa. Da kuma wannan yar fim ɗin da muka faɗa take wannan, hatsa sakin ta ɗin ma lauya ne aka kawo, aka yi sakin alƙalanci a wajen alƙali. To da yawa haka yana faruwa. Wani kuma zai zo wa yarinyar da kuɗi ya saya mata babban waya, ya yi mata kaza, ya yaudare ta, duk yana faruwa. Wani lokacin uwa ake yaudara, a yi ta ba wa mamsi kuɗi, mamsi sai ta zo ta yi ta sai ta zo ta ziga yarta. Wannan yanzu mijin nan irinsa ma ake nema ba a samu ba kya kallonsa. Ko da yarinyar Allah sarki wata ma mai ɗan addini ko a islamiyya, mama ba mutumin kirki bane ba, mama ɗan iska ne ba, ai kowa Allah zai gyara, wallahu gafurur rahim. Ba mamaki ke tun da kin yi karatu yau da gobe ai zaki sa shi hanya, ai zai daina, ai sharri ma fa ake masa kaza fa, mamsi ta ji kuɗi kuma ga mutumin kirkin kuma sai a kisa. To irin wannan duka, in alwali ya zama ba mutumin kirki bane, mara tsoron Allah ne, yana cutar da yarinya. Misali, uba ya hana yarsa aure
da mutumin kirki saboda ba shi da kuɗi, daga baya sai ya bata aure ga mai kuɗi mara imani. A ƙarshe yarinyar ta shiga cikin aure mai wahala da ba ta da kwanciyar hankali. Waye jefa ta cikin matsalar nan? Ubanta, saboda kwaɗayin kuɗi. Babi na 6, don haka ake so alwali da za a wakilta ɗin sai ya zama mutumin kirki. Babi na 6, ayyukan alwali a aure. Alwali a cikin aure ba kawai mai ba da izini ba ne, har ila yau mai kula da nagartar aure da zaman lafiya tsakanin ma'aurata. Ayyukansa suna da alaka da addini da kuma al'ada, domin addini yana tabbatar da sayyancin aure, al'ada kuma tana tabbatar da binnan da karɓuwar aure a cikin al'umma. Dole ne alwali ya duba nagartar miji, dole ne alwali ya duba nagartar miji da aka kawo, imaninsa, halinsa, nagarta da ikon kula da mata. Shin zai iya kula da ita? Shin zai iya bata abinci irin exactly abin da annabi ya dubawa wannan matar kafin ya bada izini? Kare yarinya daga tsoma baki da bai dace ba yana wajibi akan alwali ya kare yarinya daga tsoma bakin wasu da za su iya jawo fitina ko rushewar aure, ko da kuwa mahaifiyar yarinya ce. Wani lokacin za ci ai mahaifiyarta ce ba za ta cutar da ita ba. Da yawa matsalan aure da ake samuwa mahaifa ne suke kwasin. To alwali ya tsaya tsayin daka ya ga cewa shi ya sa ma ake bukatan dattijo din al'adance. Aka ce dattijo ba wai tsufa na shekaru ba, mutumin da yana da rashidi ake faɗa, yana da kamala, yana da hankali, in ya faɗi abu za a ji, baya cire hulansa ya aje ya ɗauki ɗan kwali ya saka. To irin wannan zai iya kiyaye mace ɗin ko kuma zai iya kiyaye yarinyar nan. Ko da kuwa mahaifiyar yarinya ce, in dai saka bakinta zai kawo rushewar aure, to dole alwali ya taka mata birki, balle kuma wasu karan kadamiya. Ko da uwa ce alwali shi in dai dattijo ne kuma yana da mutunci, zai ce a'a wannan ba aikin ki bane, ki bari mu maza mu yi aikin mu. Haka zaka a'a ba aikin ki bane. In ya gama ba zai yi ba, zai iya cewa shi ya cire hannunsa, ba zai yadda ba. Amma alwalin da bai da mutunci ko alwalin da bai da fada aje an sa shi, shine ma zai to mamar ta ce kaza ya zan yi, mamar yarinya ta ce kaza, bari mu yi shawara da mamar yarinya. In aka je biko ma Allah ya ce wa bu'ulatuhunna haqqu bi raddihinna fi zalika in aradu islaha, an riga an yi. Amma zai ce bari mu tambayi mamar yarinya, sai ta huce tukun. Mamar yarinya bata huce ba, mamar yarinya bata yadda ba, mamar yarinya ta ce kaza. To irin wannan ba a so a sa su cikin wulayen yarinya, saboda ba za su taka rawan gani ba, ko da al'adance ne. To za mu dakata a nan a littafi na 3 kamar yadda muka faɗa, sai mu cika. Yau za mu cika wannan duka tun da akwai ɗan lokaci, ko kuma mu yi sa a gurguje, gobe sai mu shiga sabon takardar. A nan ma dai maganan duk kusan wannan ne. Na 2 bayan bismillah, tsayawa kan adalci da haƙuri. Littafinmu na 3 shine menene tsayawa kan adalci da haƙuri. Na farko, alwali yana da rawar gani, yana da ganin tabbatar da miji ya kula da matarsa bisa adalci da tausayi. Wata ran za a iya samun mutum mai mata 2 ne, 3 ne, 4 ne, shin ya yi mata adalci, shin ya bada abin da ya dace, shin yana ciyar da ita, ya aka zauna da ita, ya yanayin rabon gida. Duka wannan aikin alwali ne, zai tsaya akan wanda yake wakilta. Idan kuma ita ce ta nemi wani haƙƙi lokacin da miji zai ƙara mata, ni ba bani sadaki na ba bani haƙƙi na ba, sai kai min kaza, alwali kuma ya tsaya ya ce ba haƙƙin ki bane, ga yadda ake. Wannan duka aikin alwali ne. A cikin al'ada wani lokacin mai gida, magidanta da dattawa sukan hadu don tattaunawa kafin a ɗauki matakin rabuwa. Wannan shine aikin alwali na al'ada wajen tabbatar da zaman lafiya. Kuma a irin wannan zaman ko tattaunawar kuskure ne a saka mace a ciki, ko da kuwa uwar yarinya ce, domin su mata ba su da hangen nesa, sai sun yi abin da za su zo suna nadama, za su zo suna da na sani.
ma'ana lokacin da wani matsala ya faru alwali shi zai tsaya ya zauna ya tattauna da manya a faɗi a duk abin da ya dace. Idan na raba auren ne su ya kamata su raba, in na sulhu ne su ya kamata su yi, in tattaunawa ne su ya kamata, kar a kawo uwa. Duk lokacin da aka ce to bari mu zauna, amma uwa ma ita ma bari ta zo a ji ta bakinta, to wa'annan alwaliyan da dattijan ba su san me suke ba. In uwa tana da abin faɗa a je a ta faɗi abin da za a faɗa, sai dai abin shaida. Akwai wani abin da rikici ya faru ana bukatar shaida sai ta zo ta fada, in ta goma ta koma gefe. Duk inda kaga an zauna ana sulhun aure ga uwa a gefe ga yarinya wai ga kuma wanda suke sulhu, to anan babu wilaya a wajen, ba san me ake ba dattijantaka. Asali za a bari ne su za su gama komai, in dai za a ce sai da yaddan uwa sai da yaddan yarinya za a yi wani abu, to ba a yin sulhu kwata-kwata. Duk girman mace a gefe ake aje ta sai ku yi abin da ya dace. A tsakanin al'ada, tsakanin addini da al'ada, alwali na addini yana kallon aure a matsayin ibada da alhakin shari'a. Alwali na al'ada kuma yana kallon aure a matsayin haɗin kai da mutunci tsakanin iyali da jama'a. Don haka dole alwali ya haɗa biyun, ya tabbatar da cewa aure ya halatta a shari'ance ko a shari'a kuma ya samu karbuwa a wajen al'ada. Jagoranci lokacin rikici, duk lokacin da ma'ana aka zo aka samu rikici, lokacin da rikici ya taso, alwali nagari ya kamata ya kasance mai hikima, ya yi amfani da shawarwari da ƙwarewa wajen sasanta ɓangarori biyu. Kar ya biya ɓangare ɗayan, kar ya yi ihu, wani alwalin ma wai ransa ya ɓace ya sa naushi ya yi ihu, ba zan yadda, wannan duka babu dattako a wajen. Bai kamata ya biye da fushin da mace ko a mijinta ba, sai dai ya bincika gaskiyar lamari kafin ya ɗauki mataki. Wannan na hana rushewar are saboda saɓanin da ke iya gyaruwa. Wani lokacin alwali shine ba, to wai na abu kaza kaza ba za yi ba, kai namijin kaza kaza ka bi mu da kaza ne. Na kalli irin wannan abin nan har ana dambe tsakanin alwali da wasu abin nan. Wannan ba alwali na gaske bane. Zai tsaya ne, ba zai biya yarinya ba zai biya miji ba zai biya fushinsu ba, kamar yadda lauya yake a kotu. Kawai zai dinga bin tsari, yana bin umarnin wannan alƙalin, haka har zai warware ko ya ci nasara ko ya fadi. To haka ake so a alwali yayi. Misali, wani aure ya samu rikici saboda rashin fahimta tsakanin ma'aurata. Alwali ya shiga tsakani da hikima, ya shirya sulhu, ya ba da shawara ga miji kan haƙuri da tausayi, ya kuma tunatar da matar muhimmancin biyayya da kyautatawa. A ƙarshe aure ya zauna lafiya maimakon a kai ga saki. Kaga wannan alwali ya yi aikinsa. Babi na 7, haddin alwali da iyaye mata. Shin kowa ya zama ya san gejinsa, in ka je ina ya kamata ka tsaya, kar ka wuce gona da iri. A cikin tsarin musulunci, alwali shine ginshikin aure, saboda shari'a ta ɗaura nauyin kula da al'amuran aure a kansa. Shine hujjar da ake jingina sai hancin aure a kai. Uwa kuwa tana da matsayi na tarbiya da shawarwari, amma ba ta da hannu, ba ta da hurumin yanke hukunci ko tilasta akan al'amarin aure. Ita ba ta da baki, in tana da shawara ta bayar, in tana da tarbiya da maganganu da za ta faɗa ‘yarta ta yi, amma waye zo ya sa ta cikin wannan al'amarin ba aikinta ba ne. Alwali ya fi uwa a al'amarin aure. Shari'a ta bayyana cewa aure baya tabbata sai da izinin alwali. Kaga dan haka ke uwa baki da hannu, alwali shine babba. Shari'a ta bayyana cewa aure baya tabbata sai da izinin alwali. Uwa tana da daraja da girmamawa, wato darajarta da girmamawa, amma ba ta da ikon ta taka matsayin alwali, ko kuma ta ce to ni ma ba duk ɗaya bane, ni da uban ma ba na bisa hankali ba ma, shi yana da wani kaza ne, a baki da hankali. Hakan saboda uwa na iya shiga da son rai ko matsalolin gida, alhali shari'a tana buƙatar adalci da tsari. Uwa ba mamaki a wani abu a zuciyarta, akwai wata manufarta da son rai da son yarta, duk za ta zo ta saka karshe ta zo ta ruguza auren gaba daya. Abu na biyu, iyaye mata ba su da ikon tilasta saki.
ba daidai bane uwa ta matsa wa yarta ta nemi saki saboda karamin sabani ko rashin jituwa da sirkai. Idan aka bar wannan al'ada za ta kai ga rushewar aure da za a iya gyarawa, amma tuni uwa ta riga ta rusa. Shari'a ta daura alhakin shiga tsakanin ma'aurata akan alwali ba uwa ba. Matsalar saka bakin iyaye mata, sau da yawa ana samun matsaloli idan uwa ta shiga tsakanin ma'aurata ba tare da izinin alwali ba. Ba tare da izinin alwali ba. Mafi yawan matsalolin aure suna faruwa ne saboda saka bakin uwa wajen yin hukunci kafin a nemi sulhu. Wannan yakan jawo rigingimu tsakanin dangi kuma daga ƙarshe aure ya rushe. Alwali na hudu, alwali a matsayin mai tsoron Allah. Alwali a matsayin mai tsoron aure. Mai tsaron aure ne ba mai tsaron aure. Alwali shine ke da ikon shiga tsakanin ma'aurata lokacin rikici domin ya tabbatar da adalci. Ya kamata uwa ta yi biyayya ga tsarin shari'a, ta bar a karar aure da sulhu ga hannun alwali. Tun da ka ɗauki lauya, kar a je kotu lauya ya tashi yana magana a gaban alkali kai kuma ka ce ba haka bane ga yadda za a yi. Lauya shi kawai in ka ɗauke shi barin shi za ka yi. Wani lokacin ma kai ba za ka je ba za ka yi magana ba, shi zai yi duk abin da ya dace. Kai kawai za ka faɗa mar matsalolinka ne, kuma ka faɗa mar gaskiyan al'amarin ka yi hanzari sai ka bar shi. To haka ake so uwa ta yi. Abin da yake damunta, abin da yake damun yarta, matsalolin duk sai ta faɗa alwali. Shi alwali shi zai san yadda zai abin ya warware. Idan aka samu matsala ko ana neman abin nan ko ya ce bai yadda ba ko ana neman shaida, to a lokacin in uwar tana da shaida sai ta kawo ta faɗi wani abin da za ta faɗa. Wannan kaɗai shi ne aikinta. A wani lokacin uwa na iya taimakawa da shawara da hikima, amma ba ta da ikon yin umarni da cewa a nemi saki. Ma'ana wasu uwar za ta ce to ni wannan abin kawai in aka dawo tun da kai ne alwali ka ce a sake ta. Shi kuma alwali sai be to mamar ta ce a sake ta. A wannan ba wilaya bane. Kai yanzu aikinka, kai kasan aikinka, kai lauya ne, kai karatunka din, kai ka zama barista, kai ne kaza, ba wani ne zai zo ya yi maka imla ya faɗa maka abin da za ka yi ba. Tunda an yadda da kai an saka ka, kai ne za ka dubi cancanta. Har ma an raba aure ne, Allah ya ce haka mami aliwa haka ma za su iya raba aure. Saboda haka kai uwa ba za ta sa maka wani abu kuma a yi detecting naka ka ɗauka ba. Na shida, misali na rayuwa. A wani gari wata uwa ta matsa wa ‘yarta ta nemi saki daga mijinta saboda saɓani iyali da surkai. Alwali na addini uba kenan bai ga laifin miji ba, shi ya san cewa abin da aka yi bai ga laifin miji ba mamaki matsalar ‘yarsa ce. Ya kuma ta dage, ya kuma dage akan sulhu. Shi uba sulhu yake so, duk uba mai hankali. Duk abin da zai kai ya kawo shi ya fi so ya ga ‘yarsa a gidan miji. Ba zai taɓa yadda a sake ta ba, mai hankali kenan. Mara hankali ko kuma mai biya mata, to yanzu in nai kaza ma, ai za a rena ni ma, za a ga kamar to ‘yata ɗin wai ba za ta samu miji ba ne, to wai an sake ta sai yaya, shi ma zai ɗauki irin maganan mata. Amma shi mai hankali ba, a'a, shi ya san illan wannan ɗin, shi dai zai ce a yi zaman lafiya, shi dai zai ce a gyara. Saboda haka shi ya dage akan sulhu. Amma saboda matsin lambar uwa, ka san akwai wanda shi namiji ne amma uwa ita take sarrafa shi, ita ce waziratul dakhiliya din, duk abin da ta sa shi zai fito kuma waje shi ya zai aikata. Saboda haka matar ta dage wajen neman saki, daga ƙarshe aure ya rushe. Daga baya matar ta gane cewa matsalar ba ta da girman da ya kamata ko kuma a raba aure a kai ba, sai ta dinga yin tintintini tilawan jaki gobe da kaya. Me kawo haka? Ai da an yi kaza za a gyara, da an yi kaza irin wannan nadaman sai ya tabin su. Uwa uba shi yasa ake so shi ya dage, ba ruwanka da maganar matarka, ba ruwanka da kaza, kai dai ka duba maslahan yarka. Wani ba mamaki shi ma a yi mar barazana, to shi kenan in ba za ka bi magana na ba, ni ma zan fita bar gidanka zan tafi, ki hakuri bari a yabin da kike so. Shi kenan ka fita a sahun maza. Na takwas, babi na takwas, matsalar canza alwali ko tsige shi. Yarinya ba ta da ikon tsige alwali ba tare da hujja ba, ba tare da hujja karara ba. Idan alwali, misali uba, yana aiwatar da aikinsa daidai da shari'a,
baya halatta mace ta tsige shi saboda kawai ya hana ta auri wanda ta so. Misali, yarinya tana son wani miji, uban ya ce ba zai bayar ba za ta ce to shikenan tunda haka ne ai an ce zaka iya zuwa wajen wani, ko je ta sa babbanta ko ta je wajen alkali, bai halatta ba. Matukar abin da yake din saboda maslahanta ne kuma addini yake bi, bai halatta ba ta yi ta cire babanta ba ta yi ta cire babbanta ba ta yi ta cire wani ba, tunda abin da suke din akan shari'a suke yi. Misali, idan saurayi ya kasance marar kirki, mai shaye-shaye ko mara addini, wajibi ne a yabawa alwali da ya hana aure, ba a tsige shi ba. Yanzu wajibi ne ma a ce lalle wannan uban, lalle wannan kanin uban, lalle wani yayi rawan a gani saboda me ya tsaya ya kiyaye mata addininta da mutuncinta, ba wai a tsige ba. Tsige alwali ana yin sa ne kawai idan ya yi zalunci ko ya hana aure da miji na gari ba tare da hujja ba. Ko uba ne za a iya cire shi idan har ya zo ya shiga ya taka shari'a ko ya hana ta aure ba tare da wani hujja ba. Abu na gaba, iyaye mata ko maza ba su da iko kan tsige alwali. Sau da yawa ana samun matsala idan uwa ko uba ke cewa, inda uwa ko uba ke cewa za su cire alwali da suka yarda da shi a lokacin ɗaurin aure, saboda daga baya yi musu abin da suke so. Su ne fa da fari za su ta malam wane nan mutumin kirki ne, kawuwa ne mutumin kirki ne, babbawa ne, alajiwa ne, an sa shi. In tafiya ta yi tafiya, ashe shi mutum ne mai adalci. In baya yi musu irin abin da suke so, uwar sai ta zuga mijin, to a cire shi kawai, shi din ma ni ban yarda da shi ba, sai a cire shi. Ba mamaki in za ta yi wani auren ko an sake ta, in za a yi wani sai a sa wani, karshe shi ma za a ce a cire shi, ba mu yarda da shi ba, munafiki ne. In za a sa mutanen Najeriya duk za su cire, mutane miliyan 200 duk za su cire. Me yasa? Ba a yin abin da suke so. To shi kuma dama alwali ba abin da kake so zai ba irin lauya in mai tsoron Allah ne ba zai abin da kake so ba, gaskiyanka zai taimake ka. Idan ƙarya ne ba zai taimake ka ba, domin akwai lokacin da Allah zai tambaye shi. Ha antum ulai jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah. A duniya ka yi ƙarya, a duniya ka biya uwar, a duniya ka biya mai kuɗi, ka biya wa kaza, an baka kuɗi, ka taka rawa, an cuci mutane, yau kuma wa zai tsaya musu, wani amsa za ka bayar? Saboda haka shi alwali mai kirki, alwali mutumin kirki, ba ruwansa da abin da za ku ce, sai dai ku tsige shi zai abin da ya dace. To a so da yawa wata ran uba da bakinsa zai ce na cirewa ne, wata ran uwa ce za ce mun cirewa ne, wata ran yarinya ma rashin kunyanta in ya kai ta sha nonon uwarta ta yi tatil ita ma sai ta ce ni na cirewa ne, na cire malam wane, na cire alhaji wane, na cire kawo wane, ai dama aure na ne na cire shi. Saboda haka ta gani a gida. Saboda haka wannan ra'ayi kuskure ne, domin shari'a ba ta amince da tsige alwali ba, ko tsige alwali sai da dalili na shari'a. Idan aka riga tsige alwali saboda son rai, za a lalata tsarin aure gaba daya, kuma a jefa yarinya cikin rikici da rudani. Domin lokacin da ta zo ta fahimci gaskiya, ta gane abubuwa ta juya mata, za ta zo ta yi nadama lokacin ku kun bar duniya, lokacin kun mutu, ko kuma ku ba ku san zafin da ita take ji ba. To haka din kuskure ne. Na uku, illar tsige alwali ba bisa ka'ida ba. Me illansa? Yana iya jawo rashin zaman lafiya tsakanin dangi. Kun sa kawo kun ce ba ku yarda da shi ba, kun cire. Kun sa babba kun cire, kun sa kaka kun cire, kun sa kani kun cire, kun sa kaza, su ma suna jin haushi. Ko kuma kai uba ne za a dinga jin haushin ka, a ce ai maganar matar sa yake bi, matar ne take sa shi, ya sa wani ma ya cire, ya sa kaza ma ya cire, ai shi matarsa ne kawai wannan nasa a bar shi, ai zai gani ai. To haka za a yi ta tafiya, saboda uba yana bin maganar matarsa, darajarsa zai zube. Saboda ana amfani da rayoyi na son kai maimakon shari'a, yana sa yarinya ta rasa kariya daga zalunci, saboda ana bin ra'ayinta ko ra'ayin uwa maimakon dokan Allah. In dai ana bin dokan Allah za a samu zaman lafiya. In ra'ayinta ne, ita za ta je ta jefa kanta cikin rami, daga baya kuma ku zo ku ji tausayinta. Misali a rayuwa, Zainab ta ce tana so ta tsige ubanta daga matsayin alwali, saboda ya hana ta aure da saurayinta wanda ba shi da daraja a cikin gari. Ubanta ya nuna cewa saurayin bai da mutunci ko tsoron Allah. Wannan dalilin uba ya yi daidai da shari'a,
don haka bukatar Zainab ta tsige shi ba ta da tushe. Ko da ta je kotu ta je kaza, ni ubana ya hana ni aure, a cire shi, ni ai ɗaura min aure kaza, kotu mai hankali sai dai mata bulala. Saboda me yasa? Da ya bincika ya gani ubanta bai hana ta aure ba sai dan abin da shari'a ta faɗa. A wani misali kuma ana iya tsige alwali idan ya hana aure da miji na gari saboda son zuciya, kamar yadda wasu iyaye suke hana 'ya'yansu aure da talaka na gari saboda rashin kuɗi. Wannan hali zalunci ne, kuma shari'a ta amince a canza alwali idan yayi haka. Ko da kotu za ta kai don a ɗaura mata aure, shari'a bai hana ba, saboda me yasa? Uba anan yayi zalunci, ko kuma alwali na al'ada shi ma yayi zalunci. Babi na 9, matsalolin rashin bin alwali. Shari'a ta gina aure akan tsari da adalci, kuma daga cikin ginshikan tsari akwai alwali. Idan aka raina matsayin alwali ko aka kauda kai daga ikonsa, matsaloli da dama suna tasowa a rayuwar aure, ma'aurata da kuma iyali gaba daya, a rayuwar ma'aurata da iyali gaba daya. Na farko, iyaye mata su haddasa saki. In dai alwali baya aikin da ya dace kuma aka rena aikin da yake yi, to za a zo haddasa saki. Sau da yawa iyaye mata suna shiga cikin al'amuran aure fiye da kima. Idan suka fara tsoma baki a kowane rikici, suna iya matsawa yarsu su ne ta nemi saki, alhali akwai damar gyara da sulhu. Abin da ya kamata alwali zai iya gyarawa, uwa za ta ziga yarta har a kai ga zuwa ga saki. Wannan tsoma bakin yana jawo rushewar aure da bata rayuwar yarinya. Na uku, rikicin iyali da surukai. Matukar an yi irin wannan, an bata wannan, ana samun rikici da surukai. Rashin bin tsarin alwali na iya jawo rikici tsakanin iyaye da surukai. Iyali na iya zargin juna da cuta ko rashin adalci. Wannan yana iya jawo rabuwar dangantaka da zubar da mutunci a cikin al'umma. Rashin zaman lafiya a aure yakan zama marar kwanciyar hankali. Idan mace ta yi aure sai ya zama mahaifiyarta tana saka baki a rikicinta da mijinta ba tare da an barwa alwali ba, to aure zai kasance marar gindin zama. Dole babu albarka da shari'a ta shimfida. Yau da gobe sai kaga auren ko dai ana ta tafiya a cikin rikici da matsaloli, wataran kuma har akai zuwa ga saki. Babi 10 na ƙarshe, nasiha da jan hankali ga iyaye da 'ya'ya da alwali gaba ɗaya, kowane bangare. Auren musulunci ibada ne mai tsari, dole ne a kiyaye shi da hikima, tsoron Allah da kuma gaskiya. Duk inda aka bari son zuciya da ƙarya suka shiga tsakanin ma'aurata, aure zai rushe kuma rayuwa ta lalace. Musamman ƙaryan da mace za ta je ta yi wa kan mijinta, haka kawai za ta je ta hada ƙarya, babu a sama babu a ƙasa, to wannan ya fi ciwa namiji rai. Ko da an yi sulhu, ko da an gyara, ƙarshe kuma aure zai rushe. Na farko ga 'ya'ya mata, nasiha ga mata, ya kamata mace ta daina kai korafin mijinta kai tsaye wajen iyayenta, musamman uwa. Karki kai matsalanki wajen uwarki, domin hakan kan tada fitina maimakon sulhu. Idan rikici ya kasance mai ɗaurewa, an yi kin kasa warware matsalan tsakaninki da mijinki, to ya za a yi? A kai karar ga alwali kadai. Shi yasa an kuka ɗaura 'ya'yanku aure, ku nuna musu waye alwalinsu, ku nuna musu cewa an rikice tashi kuma wajensa za a kai, kar a kai wajen uwa. Saboda haka yana kawo matsaloli, aure kuma yana rushewa. Alwali, wanda shine shari'a ta ɗaurawa alhakin shiga tsakaninsu. A tsoraci Allah, kada a tsoraci Allah, a faɗi gaskiya lokacin da ake sanar da matsalar aure. Ki ji tsoron Allah, kar ki je wai don ki wanke kanki, ko don kina neman saki ko wani abu, ki je ki ƙarya. Alwalinki kuma in bai san irin wannan ba, ya hau ya zauna. Shi kin tsaura shi gadon zare, shi ma ya shiga haƙƙin miji, ke da shi gaba ɗaya a wajen Allah za ku zama abin tambaya. Gwara shi ma Allah abin da aka faɗa ya bi zahiri. Don haka ke ki ji tsoron Allah, kar ki je ki ɗauki maganar da ba shi, ki faɗi gaskiya.
in auren ne ya fita a kanki, in saki kike nema ki faɗa wa alwalin, in sulhu za a yi, in gyara za in zai sake ki haka. Namiji kuma in yana da hankali, duk lokacin da mace ta nuna ba ta son ka sake ta kana da hali, in ba za ka iya sakinta ba ka nemi fansa. Namiji mai hankali kenan. Alwali kai kuma in dai ka ga mace din nan ta ki ta zauna, ta buga ka fada mata to shikenan ki nemi ki fanshi kanki. Kuma wannan kudin fansan duk karancin sa ina sake bada shawara kar a saki mace haka kawai, ko da 1000 ne a karba. Wannan din akwai aikin sa zamu fada gaba, ko 1000 ne kar a bari a sake ta haka kawai. Kar a bari a sake ta haka kawai in so samu ne. Amma idan mijin ne ga cewa zai a sake sai yayi saki to shikenan. Kuma ke ma ba da fansan nan kanki ki akwai kariya a gare ki. Duk lokacin da aka sake ki akan fansa wani protection ne a rayuwanki, ki san da haka. Abu na gaba, idan mace ta cutar da mijinta da sharri ta jawo ta nemi saki da ba da gaskiya ba, to akwai yiwuwar Allah ya jarrabe ta da rashin sabon miji na kwarai nan gaba, ko ta shiga cikin rashin kwanciyar hankali bayan ta sake aure. Ko dai ba za ki samu mijin ba, ko dai ki samu mijin da zai zama miki kira, ko kuma kina cikin gidan auren gwara ba auren, ba abinci, ba kwanciyar hankali, fitintunu, masifa saboda hakkin baya. To shawara na biyu ga kuma iyaye, jan kunne a gare su, ga iyaye mata su kuma me za mu ce musu? Iyaye mata su daina tsoma baki fiye da kima a cikin al'amuran aure. Shawara da nasiha su ne rawar da suka kamata su taka, amma kada su zama masu matsawa ‘ya'ya ko tilasta musu neman saki. Kice a sake ki kar su yi haka. Su ji tsoron Allah su iyaye, kuma kar su rubuta rayuwar ‘ya'yansu. Ga iyaye maza kuma ba, su iyaye maza kamar uwa ita ce dama mai tilasta a nemi saki ko ziga, to shi kuma uba namiji shi kuma ba. Ku rike matsayinku na maza, ku daina bari matanku suna saka ku daga tsakuwa ta yadda duk abin da suka faɗa shi kuke bi, kuma kuna yadda da ƙarairayen da suke muku. Mutum baya tare da abin nan, baya gida aka yi abu, amma duk abin da aka faɗa masa matar ta faɗa sai dauka. An yi wa ƴata kaza, an yi kaza, uban ina dalili, ina shaida babu. A ina ya ji wannan abin? Matarsa, makaryaciyar matarsa ita ta faɗa masa. Matar dama makaryaciya ce. Idan ana musabakan makaryata dole ta daga tuta, dole a bata number 1. To duk abin da ta faɗa kuma shi yake ɗauka. Kaga ya fita a sahun maza, kuma yana taka kafan ɓarawo, sai su je duka a kama su a yi hangin nasu. Muka ce kuma karka yadda karyar da suke faɗa mutu sai yadda za su cire muku hula su ɗaura muku ɗan kwali. Kaga shi kenan sai kai ka zama na mace. Darajanku ya zube a idon maza ‘yan uwanku, suna ce muku mijinta ce, saboda ba ku aiki da tunaninku irin na maza, kuma kuna biyewa maganganun matanku, kuna hukunci. Ku sani cewa duk wanda yake biyewa mace to zai mutu da nadama, kuma yawanci hakan ake jefa su nadama. Kuma daga ƙarshe matar yana ce ai matar ne ita ce ta faɗa min, ashe ƙarya ta yi min, ashe kaza. To tun kafin a kai ga wannan lokacin ka san halin mata ɗin irin wannan ƙarerayen da suke. Sannan ku daina bari ‘ya'yanku mata suna ɗaura ku a keken ɗera su hana ku kwanciyar hankali, alhali kuma ko kuma bakin mazajensu suke yi ba. Suna son gidan mazajensu, amma sun ga cewa kuna goyon bayansu akan ƙarya, shi yasa suke ɗaura ku keken ɓera, kuma babu ranar da za ku sauka in dai ba ku gyara ba. Kawai tana son mijinta fa za ta dinga kawo muku complain, ni baba kaza, mama an yi min kaza, mama ta ce kaza. Ba kuma sakin take so ba, tana son mijinta, amma ta fahimci cewa duk ƙaryar da ta kawo iyayen suna ɗauka, duk maganar da ta kawo ana bi, shikenan ba ranar gyarawa. Abu na gaba muka ce sannan ya ku a sauran dangin yarinya, ku kiyaye, musamman ku daina saka baki a cikin al'amarin 'yar uwarku, domin mace da mijinta, sannan yaro karami da abokansa, waɗannan in kace za ka shiga tsakaninsu to za ka ji kunya, domin kai za ka yi fushi ka faɗi wani abu, so kuma za su zo su gyara kansu daga baya, kuma su haɗu su zage ku. Tare da haka
su zage ku tare, don haka sai ku kiyaye, sannan ku mutunta rawar da alwali ke takawa, kada ku raina matsayinsa ko ku nemi tsige shi saboda kawai ra'ayinsa bai yi muku ba. Kamar yadda muka faɗa, yaro karami yanzu ko irin na makaranta islamiyya, in dai kuka ce abin da yaro karami ya faɗa za ku yi ihu ku sa baki, an jima sai su shirya su zauna su yi kaza ko kuma sun haddasa muku fada. Kwanan nan wata ta dawo babba ce fa abin nan, sun je sai da suka yi fadan su ko suka yi wani abu, kuma sun zo kar a zo makarantar yi hukunci, sun zo suna wannan, wallahi da muka yi kaza ne, da aka ce kaza ne, mamar da ta ce min kaza, sai muka ce manya da su fa sun yi girman da bai kamata ma nan gaba a ce an yi wani abu, amma me yara, in kuka biyo yaran class 1, yara ƙanana, malami ma yanzu ka zane su akan wani abu, an jima kuma za ka ga su biyu, ya ba sa kayansa, ya karbi fensir nasa, ya karbi takardansa, ya ba sa kaza, kar ka shiga tsakaninsu. To haka tsakanin mace da miji, in dai kai dangi ne, yaya ne, kawu ne, babba ne, ka zo ka tada zuciya abin nan jijiyan wuya kai kaza, to za a bar ka a tasha, za a sa ka kunya, za ka zo ka yi nadaman da ba za ka iya gyara ba a rayuwanka. Sirkinka nan gaba yana jin haushinka, yana jin abin nan naka, kuma ya san cewa kai ba namiji ba ne, kai a san cewa a gidanka an fi karfinka da sauransu. Da yana kallon ka kamar mai hankali, yanzu ya fahimci hankalin naka irin na yara ne, hankalin ku irin na ma duka, wannan duka kun yi wa kanku fallasa. Na uku na ƙarshe ga alwali, to kai kuma alwali me nasiyar da za mu yi maka? Alwali ya kasance mai gaskiya da adalci, ya zama mai gaskiya da adalci, ya saurari ɓangarori biyu cikin haƙuri kafin ya yanke hukunci. Akwai wanda kawai da an kawo magana, ko miji ya kawo sai ya yanke hukunci, ko mace ta faɗa sai an saurari mutum biyu ake yanka hukunci, kuma ka saurari mutum biyu ma sai ka tsaya ka yi bincike. Akwai wanda yana da gaskiya amma bai da harce, ba zai iya faɗan gaskiyansa ɗin ba, wanda yake da baki zai hau kansa. Akwai wanda shi kuma makaryaci ne amma bakinsa za ka ga kamar mai gaskiya ne. Akwai wanda zai maka acting kamar na fim, ya yi kuka, ya nuna wani abu, ya rantse. Akwai wanda zai rantse da Kur'ani amma makaryaci ne. Akwai wanda yana da gaskiya ba zai rantse ba, sai dai ya ce gaskiya fa, sai ka ɗauke shi makaryaci. To dole alwali ya dinga lura da irin waɗannan abubuwan, kada ya bari matsin lamba daga uwa ko yarinya ya karkatar da shi daga gaskiya. Darasi daga hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam yace lalle ƙarya tana kaiwa zuwa ga fasadi, kuma fasadi yana kaiwa zuwa ga wuta. Innal kadhiba yahdi ila al-fujur wa innal fujura yahdi ila an-nar wa la yazalu ar-rajulu yakzibu wa yataharra al-kadhiba hatta yatabayyana lillahi kazzaba. Ki ji tsoron Allah kar ki ƙarya, uwa ki ji tsoron Allah kar ki ƙarya, uba ka ji tsoron Allah kar kai ƙarya, alwali ka ji tsoron Allah kai adalci. Wannan hadisi yana tabbatar da hatsarin ƙarya a cikin al'amuran aure. Duk wanda ya yi ƙarya akan mijinsa, akan wanda ta yi ƙarya akan mijinta ko ya ƙarya akan matarsa don a raba aure, ya shiga cikin babban zunubi. In uwa ce ke kin shiga, in alwali ne ko ma waye. Misalin rayuwa, wata yarinya ta saba kai korafi ko kuma a korafin mijinta wajen uwarta, tana ƙara da ƙarya kan abubuwan da bai auku ba ko bai aikata ba. Uwar tana matsa har aka raba auren. Bayan rabuwa, yarinya ta dade tana neman aure, amma babu wanda ya zo mata da gaskiya. Wani lokacin sai dai su yi ta rayuwa, wannan ya ce yana son ta. Za ku ga akwai samarin dozin ɗaya amma wani mazinaci ne, wani ya yi mata maganan banza, wani ɗan iska ne, wani kawai saurayin hoto ne, wani na Facebook ne, wani na kaza ne. Za su yi ta yin wannan rayuwar, Allah sarki, rayuwarsu kuma yana ta tafiya, kullum suna cikin tunani, suna cikin wannan, saboda ƙaryar da suka je suka yi a baya, yanzu ƙaryar rayuwa sai ta bi su da gaske. Duk abin da kai za ka je ka tarar dama a gabanka. Da kin yi ƙarya an raba ki da mijinki, to yanzu wani zai zo ya ƙarya ya bata miki lokaci. Da kin yi ƙarya kin fita a gidan miji, yanzu wani zai ƙarya ya yi zina da ke. Haka za su yi ta tafiya. Wata yarinya, shi ne muka faɗa, bayan rabuwa yarinya ta dade tana wato duk lokacin da ta yi aure ta kasa samun kwanciyar hankali saboda laifin da ta aikata na sharri da ƙarya a baya. Wata kamar yadda kuka faɗa za ta yi auren, amma gaba ɗaya auren za ta ga gwara ba ta yi ba. Wata za ta yi aure sau ɗaya ta fita, ta yi biyu ta fita, ta yi uku ta fita, ta yi huɗu ta fita.
wannan abin da ta yi na baya zai dinga bibiyan ta hakkin wani. A ƙarshe a sani cewa aure ibada ce ba wasa ba, a kiyaye tsoron Allah wajen yin hukunci, a mutunta matsayin alwali, a mutunta aure, a mutunta gaskiya, iyaye su zama masu taimako wajen gina aure ba masu rushe shi ba, ya'ya mata su kasance masu gaskiya da hakuri don zaman aure yana bukatar juriya da al'ada, yana bukatar juriya da ladabi. To Allah ya taimaka, amin. A ƙarshe muka ce addu'a muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan rubutu ma'ana wannan littafi ya amfanar ya shiryar da dukkan iyaye da alwali wajen yanke hukunci da adalci, ya kuma ba ma'aurata zaman lafiya da albarka, amin. Ma'ana kammala wanda muka yi to wannan littafi shine na ƙarshe, littafin mu mai taken kafin ka zama alwali, sai mun haɗu a littafi na gaba kafin ka auri bazawara. Allah bai ba ta zo ta zama bazawara, to za a aure ta, akwai alfanunta akwai kuma salbiyar nata. Gobe Allah ya kai mu Laraba ko gobe ni ma ina da defending a makaranta zan tafi, dan haka gobe yara za su koma makaranta ba za mu yi ba. Ranar Alhamis za mu zo mu doki littafin mu kafin ki zama bazawara ko kafin ka auri bazawara, shi kuma za mu ji me ya kamata a tattauna a ciki. Ranar Juma'a kuma ba mamaki mu sa ɗayan dama littattafan kwana 2 ne ya rage, duk sai mu kammala dauran mu na gaba kuma mu shiga wani littafi. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.